Assalamu alaikum, sunana Nauwas Abdulrazak wanda aka fi sani da Nauwas B. Na tashi a unguwa, an haife ni a unguwar Brigade Gama B Nasarawa da ke Kano State. Na yi makaranta a Dangana Primary School, na yi secondary dina a GSCS Commercial Airport Road. Sai kuma na yi jarabawa dai zan ci gaba insha Allah. Gaskiya abin da ya ja hankali na saboda akwai tun farko dai gaskiya abin da ya ja hankali na fara waka saboda ina yawan jin waka kuma da irin akwai ƙananan yara haka wanda suke waka tun lokacin su Lil Amir. To tun lokacin da yana ji interest din ina son fara waka, to mun fara shi ma dai kamar wasa. Sai daga baya kuma naga ina da talent, mutane suna faɗa mun ina da talent a ciki, to shine ma na ɗau abun serious. Gaskiya zai kai kamar shekara 4 zuwa 5. Gaskiya mun samu nasarori da dama saboda ko iya goyon bayan da mutane suke baka nasara ce shi ma. Kai abu ma a nuna ana so shi ma nasara ne. Tukunna mun samu dai abubuwa da dama dai, mun je a show haka performance daban-daban. An samu kalubale sosai saboda ko a gida da na fara harkan waka sai da aka mun ai yaro zai lalace. To ni abin da na ɗauka a waka gaskiya ba wai waka ne yake lalata mutum ba, ya danganta da me kake ji ta cikinka. In dama kana da sha'awar lalacewa za ka lalace. Sai kuma abokanai da dai 'yan unguwa da duk inda ka je, akwai ma wanda ya kalle ni ya ce wai yanzu wannan ne yake waka, wai yanzu gaskiya waka ya lalace. To muna so mu proving cewa abin da muka zo yi za mu yi shi kuma za a ji insha Allah. Har suka yi 10 to 15. Gaskiya wakan da ya fito da ni shine Boti. Yaron Boti ne, ina kashe kiɗan suna cewa ƙofi ne, baba ba wani motsi ne, Alhaji ba wani motsi ne, a be a real Boti, presi jikinmu ba datti, ko a suku baba ban latti, ƙarami bo ka ganni cikin ƙatti, haufa mu ne fa botocin, full up ka ganmu da motocin, ko ba rabon mu fa sai mun ci, in ka kini ka kwana cikin kunci. Zinoliski na so mu ɗau selfie, wai dan a ce ya san ni, amma wai ka ji mu ja gefe dan bai so ya ja raini. Gaskiya na farko sakon da zan bayar ina ga masoyana ne, ina miƙa godiyana ga ɗaukacin masoyana gaba ɗaya na duniya baki ɗaya. Sai kuma shawaran da zan bayar ga mawaƙa masu tasowa irinmu, ka dage da addu'a, ka yi karatu sannan ka kama sana'a, saboda ba abin da zai yi ba wannan bi daga ciki, sana'a da ilimi. Ilimi shine zai sa ka san kanka, sana'a da ita za ka yi amfani, duk abin da kake so ka yi shi ba tare da matsala ba. Sai kuma a bar shaye-shaye.